Barkanku da zuwa Bitons ku danna subscribe. Alhamdulillah, sannan wannan abin ya tafi yadda aka yi so. Godiya ta tabbata ga Ubangiji da ya sa wannan kidnapping ɗin ya tafi yadda aka yi so. Yanzu tun da abin ya zama haka, ya kamata mu shiga kasuwa mu je mu yi siyayya. Barka dai ɗan kasuwa, mun zo mu yi siyayya ne ga kuɗin. Fulani wannan kuɗin naka ai kuɗin bogi ce, ka ɗan fa wannan ne. Jama'a ku zo ga ɗan fa wannan. Halo, a yaron Allah tsakanina da ku sai dai in ce Allah ya isa. Na bar ku da Allah. Kun shiga kuɗin banza a matsayin kuɗin fansa. Na bar ku da Allah sai an jima ku. Kar a manta